Dan Zara Imam Husaini an kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i. Makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Dan Zara Imam Husaini an kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i. Makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i. Makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Inna lillahi a yau Karbala ta yi zafi, makasa 'ya'yan nabina sun yi dafifi a rafi, sun hana sosai na ruwa ga Sahara ta yi zafi. Duk guzurinsu ya kare ba ruwa ko da amurfi, ga harshensu duk ya bushe jikin ma babu ƙarfi. Ya Husaini la yau muka ya ɗagun nazifi. Ya Husaini la yau muka ya ɗagun nazifi. Dan Zara Imam Husaini an kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i. Makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Ya garibu Karbala'i wanda ya fuskanci musiba, tun bayan rasuwar kakansu suka yi ta ganin musiba. Tauye hakkin Batulu zalunci ne ba kaɗan ba, da kashe mijinta Imamu Ali wasiyil mujtaba. An kashe ɗan uwansa Hassan silar bashi guba. A yau Imam Husaini makiya sun zare ta kubba. A yau Imam Husaini makiya sun zare ta kubba. Dan Zara Imam Husaini an kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i. Makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Ni Husaini na bar Madina na nufi Makka da ahalina, umarnin Yazid kan ɗan Utba ya karɓi mubaya'ana. Sun bi ni Makka da niyyar za su zubar da jinin jikina, sun ce dole sai na yi mubaya'a su bar ni da raina. Abadan mubaya'a ga Yazid bana yin ta ni da Husaina, na yarda na ba da raina don kuɓutar da addinina. Na yarda na ba da raina don kuɓutar da addinina. Dan Zara Imam Husaini an kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i. Makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Mutanen garin Kufa sun aiko wasiku da dama, wasikunsu suna nuni sun shirya su bi ni suma. Sun ce garin su ba jagoranci ba shugaba a nan ma, na tura Muslim bin Aqil ya je garin Kufa amma
ashe ha'inci aka shirya a Kufa can babu dama sun kashe Muslim bin Aqil gaban dubannin al'umma sun kashe Muslim bin Aqil gaban dubannin al'umma. Dan Zahra Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Sabon gwamnan Yazid a Kufa Ubaidu bin Ziyadi sun yi amfani da tsoro kuɗi a Kufa sun yi fasadi, mutanen Kufa sun yi yaudara suka bi ɗan Ziyadi. Imam Husaini akan hanyarsa sai hurɗan Yazidi sun tare ayarin Imam a hanyar rundunar ɗan Yazidi sun hana shi isa ga Kufa dakarun da ba adadi sun hana shi isa ga Kufa dakarun da ba adadi. Dan Zahra Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Suka tilasta Imamu bin hanyar da ba bishiyoyi, wuri mai bushewa babu ruwa sai rairayi, falalin daji sarari ne wanda babu kyan yanayi. Ayarin Imam ya tsaya, Imamu Husaini ya tambayi, gurin aka ce nan ne muhallin jarrabawoyi, nan ne ake kira karbun wa bala muhallin bala'o'i, nan ne ake kira karbun wa bala muhallin bala'o'i. Dan Zahra Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Dakarin Yazidu dan Muawiya sun kewaye su, ko ina su ne kan dawakai hannuwansu da masu, kogin Furatu sun kewaye ruwa kar ya kai gare su. Bisa umarnin Yazidi ya ce ko dugo kar a basu, tun 7 ga wata Imamu ruwa ya kare a gare su, ga yara 'yan kanana suna ta kiran ruwa za a basu, ga yara 'yan kanana suna ta kiran ruwa za a basu. Dan Zahra Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Cikin dare Imam ya yi jawabi, sahabbai na kujini, duk wanda bai shirya ba da jininsa ba yayi tafiya ya bar ni, domin anan za a zubu da jini na makiya za su karni, dan nan ne makwanci na Karbala nan za a bar ni, da rayuwa cikin kaskanci gwara yau shahada gare ni. Bi abi anta wa ummi dan Zahra Imam Husaini, bi abi anta wa ummi dan Zahra Imam Husaini. Dan Zahra Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Sahabban Imam Husaini sun nuna goyon baya, sun shirya su ba da ransu a tafarkin gaskiya. Jawabin Imam kwarin gwiwa ya samu sa zuciya, suka ji suna shauƙin su sadu da khairul anbiya. Ko da za a kashe mu a raya mu ko mai wuya,
ba za mu bar ka baya imam komai shirin makiya ba za mu bar ka baya imam komai shirin makiya dan zarai mabusaini an ka kashe shi cikin kishirwa ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Umarnin Umar ɗan Sa'ajisi dan ne ɗan giya imam ya ki mu baya wai a sare mai wuya sahabban imam sun shirya su ba imam kariya akai ta kashe su ɗaya bayan ɗaya sun bar duniya da yawa duk sun shahada sun sallama duniya Allah ya munana rayuwa in babu kai maulaya Allah ya munana rayuwa in babu kai maulaya dan zarai mabusaini an ka kashe shi cikin kishirwa ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. An kashe su harbin da kain ya yi shahada Karbala an kashe Habib bin Muzahir ya yi shahada Karbala an kashe Muslim bin Ausaja a filin Karbala an kashe Ali Akbar bin Hussein a filin Karbala Al-Asgar bin Hussein ya yi shahada Karbala dukkansu sun ka zaɓi su ba da jininsu a Karbala dukkansu sun ka zaɓi su ba da jininsu a Karbala dan zarai mabusaini an ka kashe shi cikin kishirwa ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Qasim bin Hassan shi ma ya yi shahada Karbala Muhammadu har da Aunu sun yi shahada Karbala Nafi bin Hilal sai sun yi shahada Karbala Anas bin Haris sai Wahab bin Abdullah Bashir bin Amri shi ma filin Karbala Abil Hudub Sa'ad bin Haris shahidan Karbala Abul Hudub Sa'ad bin Haris shahidan Karbala dan zarai mabusaini an ka kashe shi cikin kishirwa ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. Burair bin Kudir shahararre mai karatun Kur'ani shi ma ya yi shahada tare da Imam Husaini Yazid bin Sabit al-Qais shahidin Zuhuraini Abdullah bin Muslim bin al-Aqil dan uwan Husaini bani mance jarumi kashin baya na Imam Husaini ina nufin Abul Fadl al-Abbas komanda gun Husaini ina nufin Abul Fadl al-Abbas komanda gun Husaini dan zarai mabusaini an ka kashe shi cikin kishirwa ga yara suna ta kuka babu ruwa yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha 'ya'yan Batula. filin Karbala an kashe dukkan sabon imamu yayye kuwa waye yau zai taimake mu Almin Nasirin yansurna waye zai zo gare mu shiru kawai kake ji ba wanda ya amsa wa imamu makiya tara suke suna ihu za su karkashe mu labbaika ya Husaini a yau mun amsa ma imamu
labbaika ya Husaini a yau mun amsa ma imamu. Dan Zara Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Imamu yayi ban kwana da Zainaba ummul masa'ib, yace ga amanar yara a sanda na zama ga'ib, yanzu ni zan fita yaki ke kula da su a sa'in, da makiya za su karni siyo kanku da dukkan masa'ib. Hawaye ke zuba a idanta ummul masa'ib, Zainaba a rayuwarta ta fuskanci manyan masa'ib. Zainaba a rayuwarta ta fuskanci manyan masa'ib. Dan Zara Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Imami ya fito fili yana yaki yau shi kaɗansa, ya kashe da yawan mayakan Yazidu Sara suke a kansa. Kibiyoyin makiya sun harbo suna sauka jikinsa, yau ba kowa gare shi sahabu bare su zama safansa. Raunuka sun mai yawa sai da ta kai imami ya faɗi kasa, ga kishin ruwa yana damunsa ga yara suna jiransa. Ga kishin ruwa yana damunsa ga yara suna jiransa. Dan Zara Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Daga ƙarshe sun kashe imam suka fara wa ahalinsa, suka ƙona tanti suna dukan yara dubannin makasa. Zainaba sama ta yi dubi ta hangi imamu an filla kansa, sannan dawakai suna gudu suna sukuwa jikinsa. Zainaba ta yi kuka mai ƙarfi ta ruga zuwa gare sa, ya laitana kunna maka Husaini in zama fansa, ya laitana kunna maka ya Husaini in zama fansa. Dan Zara Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Imamu kai min da shaida na yi kuka akan kisanka, kuma na yi kuka akan kashe sahabu da ahalinka, kuma na halarci zaman makoki na yi jajen kisanka. Hawaye na kasa su zamsilar samun citanka, ranar da za a kai ni kabari zan zama mai jiranka. In zo matsayin shahidi imamu ka miƙo hannuwanka, in zo matsayin shahidi imamu ka miƙo hannuwanka. Alhamdulillah, assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. أعظم الله أجورنا وأجوركم في مصابنا بالحسين عليه السلام. Dan Zara Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula. Dan Zara Imam Husaini an ka kashe shi cikin kishirwa, ga yara suna ta kuka babu ruwa, yau Karbala'i makiya sun hana su ruwa su sha, 'ya'yan Batula.